Masu saurare Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Lahadi 4 ga watan 10 shekarar 2020 inda za mu karanto muku labaran duniya. Sunana Isa Randawa. Da farko ga kanunsu. Sufetan 'yan sandan Najeriya ya haramta wa rundunar kafashin gayan bincike. Dakarun soji sun ragargaza maboya da wasu 'yan ta'adda a Borno. Za ku ji yadda aka kashe wani matashi kan budurwa a jihar Kano. Saudiya ta amince da ci gaba da zuwa aikin umara. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin duniyar labarai. Sai ku biyo mu sannu a hankali. Waɗannan da ma wasansu za ku ji a cikin shirin labarin duniya na wannan lokaci, sai ku biyo mu sannu a hankali. To yanzu kuma ga labarin bi da bi. Sufeto janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya haramta wa rundunar ta musamman mai yaƙi da fashi da makami da ake kira SAS da sauran ɓangarorin rundunar 'yan sanda kafashin gayan bincike. Cikin sanarwar ta shafin Twitter na rundunar 'yan sandan Najeriya ya wallafa a wasu jerin sakonnin ranar Lahadi. Sufetan 'yan sandan ya haramta wa dukkanin rundunonin na musamman da suka hada da SAS da STS da kuma ART da ke yaƙi da ƙungiyoyin asiri kafashin gayan bincike domin tarewa da binciken ababen hawa. Sannan an haramta wa duk wani jami'in 'yan sanda fitowa da kayan gida ba tare da kayan 'yan sanda ba. Sanarwar ta ce wasu jama'an na fakewa da wannan suna yin abubuwan da basu dace ba da suka saba doka. Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta tabbatar da ragargazar da mayakan Boko Haram suka fuskanta. Dakarun sojin sun ragargaza maboyar 'yan ta'addan a ranar zagayewar 'yancin kan Najeriya. Hakan ta faru ne a Maima da Tusi da kuma Warshale da Tongule da kuma Dikwaran ta Borno. Hedkwatar tsaro ta ce dakarun sojin sama na Operation Lafiya Dole ta samu babban nasara ta hanyar halaka tushe da maboyar 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabas a ranar bikin zagayowar cikar Najeriya shekaru 60 da samun 'yancin kai. An kashe wani matashi Sagir Muhammad a yankin unguwar Sheka da ke karamar hukumar Kumbotso na jihar Kano. An tattaro cewa wani matashi mai suna Abdullahi Muhammad ne ya halaka saurayin ta hanyar yi masa duka. Hakan ya biyo bayan rigima da suka yi akan wata budurwa da ke unguwar. Mutanen wannan yanki da sun tashi da alhini na mutuwar wani dan unguwar mai suna Sagir Muhammad wanda ake zargin wani matashi mai suna Abdullahi Muhammad da kashe shi. Ana da zargin Abdullahi da kashe Sagir Muhammad dan kimanin shekara 22 ta hanyar dukansa sakamakon sabani da ya shiga tsakanin su akan wata budurwa. A kasashen waje kuma za ku ji cewa bayan shafe watanni 7 da dakatar da harkokin ibada a masallacin harami na kasar Saudiya saboda bullar cutar coronavirus, yau kasar Saudiya ta amincewa 'yan kasarta da na ketare da su fara aiwatar da ibadar umara a yau Lahadi. Haka kuma an bayyana cewa za a baiwa maniyyatan 6,000 damar shiga masallacin harami da ke Maka a karon farko. To duka ƙarshen labarun kenan, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa sufetan 'yan sandan Najeriya ya haramta wa rundunar kafa shingen bincike. Haka kuma kasar Saudiya ta amince da ci gaba da zuwa aikin umara. 'Yan Boko Haram sun fuskanci ragargaza daga sojin Najeriya. Haka kuma mun labata muku yadda aka kashe wani matashi kan budurwa a jihar Kano. To a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya da ta shirya shirin kamar yadda kuka ji shi. Sai kuma ni da na gabatar a wannan lokaci, Isa Sani Randawa nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a tashoshin sadarwa na zamani idan aka leka YouTube channel aka yi subscribing Duniyar Labarai ko kuma aka tafi pejin mu na Facebook Duniyar Labarai domin ganin irin labaran da muke azawa a kowane lokaci. Mun gode kwarai, mu zama lafiya.
Ku zo mu leƙa Gafai restaurant don mu sai abinci cikin sauki, abincin nasu sauki ga tsafta dandanan sa mai gamsarwa. Gafai restaurant shahararren gidan abinci kuma lamba ɗaya a birnin Katsina sun kware ta fannin girke-girke masu ɗanɗano mai gamsarwa. Idan kuwa ana maganar tsafta da daɗin abinci ai kuwa ga Gafai restaurant magana ta ƙare, domin kuwa daɗi da sauƙin farashin abincin su yasa dubban dubatar jama'a gangami da datifin zuwa cin abinci a Gafai restaurant. Suna da kalolin abinci irin su fried rice, jollof rice, white rice, farfesun yan ciki, farfesun kifi, dage-dage da naman kaza, tuwon shinkafa, tuwon samon bita, salad, chips, sakwara da sauran nau'ikan abinci kala-kala cikin farashi mai sauki da rahusa. Gafai restaurant na nan kusa da ofishin MTN da ke kofar Kaura Katsina, ga kuma lambar wayar su kamar haka: 08034330108. Gafai restaurant gidan abinci daidai da zamani. Mun leƙa Gafai restaurant don mu sai abinci cikin sauki, abincin nasu daɗi ga tsafta dandanan sa mai gamsarwa.